Assalamu alaikum kuma barka da zuwa darasin nan ta 16. A wannan darasin za mu yi magana ne akan launi da kuma launin shinge. Mun jima muna koyarwa akan yadda za mu zana siffofi da su gewaya da muka yi tuntuni, amma ba mu yi magana akan launi ba. Don kuwa ita graphics design dama sadarwa ce wajen amfani da rubutu a launi da kuma zane da kuma hotuna. Shikenan. To saboda haka bari mu dukufa mu ga shin ya za mu saka launi a aikin namu. Idan muka dubi fuskar na'urar tamu za mu tarar da cewa mun riga mun zana wasu tsifofi har da kuma rubutu. To abun shine idan yanzu ga wannan nayi mana magana akan yadda ake zabi, kaman wannan yanzu na zaba, idan na sake to yanzu misali ina so in saka launi wa wannan tsifar. To da zaran na zo ni nan na danna, to ita na'urar za ta tambaye ni shin wa kake so ka sa wannan launin? Kana so ya zamanto a graphics ne, ko a dimension, ko a rubutu, ko kuma artistic media? Ma'ana idan na ce to wato zai zamanto duk abin da kawai na zaɓa na sake zanawa da farko zai zana min, zai ba wannan tsiffar launin da na zaɓa a nan. Bari mu gani, idan na zo ni nan na zana, nan take za mu ga cewar ya ba da ruwan bula. Idan na zo na cire shi sai na sake zuwa kawai sai na ce ja, bayan ban zaɓi komai ba kenan, don zai fito min in ban zaɓi komai ba ne. To yanzu sai zai sake ce min to shin ka zaɓi ja, amma wa kake so ina zuba wannan launin? To idan na ce graphics din ne, to in na ce na amince, to duk lokacin da na sake zana wani abu zai lafta mar jan launi. Bari in goge wannan domin mu je a misali na gaba, sai in ce delete, na goge. Abu na biyu da nake so mu gane shine muna da launi wato kusan kala biyu. Muna da wanda suka fi haka, amma dai yawanci guda biyu ne. Za ka ga ja, amma kuma jan ma daban-daban ne. Ma'ana muna da CMYK sannan kuma muna da RGB. Idan kana yin zanen naka wato na graphics design domin ka tura a yanar gizo, ba wai za a wallafa ta a buga ta akan littafi ba, to sai ka yi shi a RGB. Idan kuwa za a buga ta a takarda ne, sai ka saka a CMYK. Dan kuwa idan ba haka kai ba, sai ka ga launin da ka saka daban, abin da ya fito daban. Duk da cewa muna samun bambance-bambancen abin da ake kira calibration na na'urar bugu, amma kuma yana da kyau kai hakan. To idan muka duba fuskar na'urar tamu za mu ga cewa ga wani launi, ga sunan da baki yanda yake a nan, amma wannan CMYK ne. To idan ka zo ka kusa da wannan launin za ka ga CMYK, wato C ita ake nufi da cyan, sai kuma yellow wato ita ce Y, M magenta mai kama da ja amma ba ja ba, sannan kuma muna da K wato ita ce baka. To kaga wa'annan launukan su ne CMYK. Idan na zo ni ina so in sa RGB, sai in zo ni nan Windows, sai in zo ni wajen color palette. Idan na zo ni sai na zaɓi RGB. To yanzu muna da guda biyu. Da zaran ka dube su za ka ga kaman abu ɗaya ne, amma idan na sake kai a kifiyar ɗauka bisa kan launi, zan ga an ce RGB, wato red, green da blue. Idan na zo nan na aje, zan tarar da CMYK a nan, amma idan na matsa gefe zai nuna min RGB, kamar da muke iya gani a yanzu. To akwai bambanci kamar yadda muke iya gani, idan ka matso kusa zaka ga cewa suna da ɗan bambanci. So ya danganci wace irin aiki kake so ka yi. To yanzu bari mu ci gaba, saboda ina so ne mu fahimci abubuwa sosai, ina so ka ƙware wajen sanin launi a wannan darasin. Idan muka zo muka zaɓa kamar yadda na ta yi tuntuni, na zaɓi wannan tsiffar, na iya zuwa in zaɓi launin da nake so sai in zuba. Yanzu idan na zo na danna wannan shi kenan, saboda na zaɓa kafin na zuba ita launin. Idan na zaɓi wannan sai na ce ina son ja, to kaga gashi nan ya bullo. To amma akwai wani hanya kuma
da za ka ɗebo ne kamar daga lajiga sai ka zuba. Bari nuna maka yadda ake yin wannan. Idan ka zo ka kama launi yanzu misali wannan, bari in cire nan, wato bari in selecting komai ba, bari in zaɓi wannan. Idan na zo ni sai in zaɓi launi, idan na danna da jaɓar na'urata zan ga cewa launin ta taho kamar da wata 'yar takarda a gefen. To na'urar na gaya min cewa ka riƙo launin, amma a ina kake so ka zuba. To da zaran na kawo na zo dab kan wannan zan ga cewar ga launin takardan ta fita, wata 'yar takarda. Barin sake fita, kaga takardan a gefen ita launin bula. Idan ta shigo ciki za ka tarar da cewa ta ɓace. To wannan tana nufin cewa wannan launin da ka zaɓa zan zuba a ciki ne, don muna da launin ciki da kuma shinge. Idan na matso inda wannan bakar layin take, za ka ga yadda tsiffar za ta canza. Ina isowa, kaga tsiffan ta canja. In na shigo ciki ta canza, in na shigo waje, in na zo waje ta canza. Ma'ana shine idan na ga wannan tsiffa da muke iya gani yanzu a fuskar na'urata, in na sake launin ba a cikin ita tsiffar za ta tsaya ba, a wajen tsiffar za ta tsaya. Idan na sake, hannuna ya kauce shi yasa, amma bari in sake da yi. Na riko, na zo ne na tabbata hannuna bai rawa, sai in sake. To za ka ga cewa ita layin ne kadai ta zama ruwan bula. Amma ko idan na ɗauko misali, bari in ɗauko wata launi, idan na zo ni muddin a ciki ne, ina sakewa, ciki za ta zama koriya kamar yadda muke iya gani a yanzu. To akwai sa'in da za a zo ka ga an baka launi kuma ka dube su a cikin jerin launin kuma ka ga ba sa nan. To akwai yadda ake yi, domin kowace launi da ka gani tana da 'yan uwanta, tana da danginta. Idan misali lokacin da na fara aiki aka ce min ana son army green, wato kamar launin uniform ɗin sojan Najeriya, sai na duba anan sai na tarar da cewa babu. Har nake cewa to ta ya za a samu wannan launin? Ashe akwai sauran 'yan uwansa da suke nan a dankare a ɓoye. Yanda za ka fitar da wannan launin shine za ka zo ka kan wa'annan launin. Yanzu ina so in san sauran 'yan uwan ruwan bula, na zo ne sai in danna ita a jaɓar na'urata, wato cakan hagu, wato left click ko kuma in ce click, sai ka bari sakon 3 zai haifar maka da sauran 'yan uwan. Bari ka ga yadda zai kasance. To gani bisa wannan launin, da zarar na danna zan bar hannuna, to kaga zai haifar min da wa'yansu ruwan bula da suka fi duhu da kuma haske. Idan na zo ni na danna wannan mai duhun, to kaga ya zama gashi nan. To yanzu idan kaman army green nake nema, kaga idan na zo ne nan kawai na danna green, ba ita ce army green ba. Amma idan na zo ne sai na danna sakon 3, zai haifar min da sauran ɓoyayyun launi ta koriya. Sai in zo ni sai in danna, to kaga na samu army green kenan. To kada mu manta cewa mu yi maganan shinge da kuma launin ciki. Idan muka duba za mu tarar da cewa da zaran ka zana sabuwar abu, to za ka tarar da cewa zai fitar maka da bakar a shinge. Kamar yanzu idan na zana wannan, kada mu manta cewa idan muna so mu fitar da jan, za mu iya yi. Misali, bari in goge domin in fahimtar da ɗalibi. Idan na goge, na zo nan wajen sai in danna wannan, zai fito nan, wato wannan abin da ka gani, wato wanda ta yi X haka a sashin launin nan, tana nufin babu launi. To in na zo ni sai na ce na amince. To nan gaba idan na zana za ta fito da babu launi a ciki. To dole ne mu samu bakar shinge a nan, saboda idan babu bakar shinge ya za mu yi musan cewa mun zana wani abu. Saboda haka shi yasa take fitowa baka, amma muna da izini mu canza. Idan na zo ni yanzu haka ina so in ƙara kaurin ita wato shingen, zan zo ni nan zan ga akwai wata alamar kamar alƙalami. Idan na zo ni na danna nan zan ga akwai lambobi da dama. To da zaran na zaɓi babban lamba da zaran za ta ƙara ƙauri. Idan na zo ni na ce 12, kaga ya ƙara ƙiba. Idan kuwa na zo ni na ce
8 zai ɗan rage ƙiba. Sannan bugu da ƙari za ka iya ƙara lambar iyasanka. Idan na ce 70 sai na danna, kaga ta zama kamar wata taga. To ita Coreldraw ta baka yancin yin wannan. Saboda haka a gurguje kafin mu rufe wannan ita darasin, zan nuna mana yanda za mu yi mu canza launi dama. Kamar yadda muka yi a nan cewar idan ka ɗauko, idan ka zo kawai nan ka sake, zai baka wannan launin. Bugu da ƙari in ka zo idan ka yi right clicking, duk lokacin da ka yi right clicking wato kana alaƙa ne da launin waje. Idan kuma ka yi left clicking wato launin ciki kake canzawa. Yanzu yanda wannan yake, idan na zo na danna ruwan bula wato left click, wato ciki ne zai zama da wannan launin. Amma yanzu bari in sake canza ja, sai in zo yanzu ina so ne na canza shinge zuwa wata launi na daban. To idan na zo ni sai na yi right click akan ita ruwan ɗorawa, za ka ga ta canza ba tare da ka yi wani abu. Idan ka yi right click wato kana nufin launin waje, idan ka yi left click kana nufin launin ciki. To idan kwata-kwata ma ba ma son ita wannan launin shingen waje, to sai mu zo mu nan sai mu ce right click, to ya tafi kwata-kwata ma ban mu da wata launin. Sannan cikin ma za mu iya ɗauke launin kakaf. Shi ma idan muka zo in dai left click muka yi wato cakan hagu, to zai ɗebe launin ciki. Idan na danna, to wani zai ga kaman ma babu komai a nan, saboda babu abin da zai nuna mana ko akwai launi ko babu. Amma idan muka shinge, mun san da cewa muna da tsohuwar ajiya, za mu gani a nan ita status bar ta nuna mana cewa muna da rectangle akan layer 1. To kamar da muka gani, wannan shine aji ɗaya bisa kan launi. Amma idan muka yi gaba, zan nuna muku wasu asirin launi. Amma wannan ya ishe ka fara aiki da Coreldraw. Amma kafin mu rufe kwata-kwata, ita ma rubutu za ka iya dasa mata launi kamar da muka yi magana. Yanzu idan na ce gashi, malamin gida ta koma ruwan orange. Saboda haka a kasance tare da mu a darasi na gaba, wato darasi na 17. Idan har kaga ka karu da wannan darasin, za ka iya danna mana subscribe, kuma idan akwai sabbin darasa da muka zuba, za a sanar da kai a YouTube. Idan kuma a Facebook ne, ka likin page ɗinmu. Saboda haka nake cewa na gode da zarafin da ka bani, kika bani, ko kuma in ce kuka bani domin in koyar da ku. Na gode.